YH Music in the building back again. Bad boy on the mix. Young Galaxy, I'm a young Galaxy. Young Galaxy, I'm a young Galaxy. Young Galaxy, I'm a young Galaxy. Young Galaxy, who be young Galaxy? Wanna shout? Dole ta saki war gida kwanan nan don ban wala. Ita ba ta gane wannan abu ba. Ta ji yago sai biya. Yau ta tuna wannan ba dakin wani gida ne tana dakin mai haihuwa ne tana nan. Amarya kana shana ba. Amarya menene tana faru ta ga kasha toka? A kunun ta kare ni. Kunun ta kare ni. Ba ta ga miki wannan shekaran jiya ba. Ki gani ita ba sai Daniya ma tana rika mata ta gida fa. Mutawi. Wani da lalata ki wannan sai giya. Kai ma baba wakka ta lalata. Wani tana zagi ba. Za ta ci gonwa na wallahi. Zan ci. Ai ka ci kina so ki gina mata da wani. Sai Daniya yarinya za ta ci gonwa na wallahi. Kai ma za ki ci wa. Ku raba ni da surutu. Amma mata shi kaje. Zai maganin dan bura uban. Kai yayo ita ne tana zagi. A sike ne. Allah yanda nake ji da boson surutu. Ka dai tashi ka wuce ni. Ta sake mu kana saki mu nan Tashi ka wuce ni ka daina damuna. Wani gida. Haba matan mu kake zage ta wannan fa sai ki amarya ta mata walakanci. Ni za ka kai za ta kwana. Wai mama yanzu kin san matar baban can gudawa ana nan ko ban ciki wata taɓa yi ba. Wa ya gaya maka? Ake san shi abin duniya bai taɓa kowa. Amma da ba ruwa. Ni ba ruwa. Ba wai ko farin ciki wata taɓa yi.